report ɗin wani a kan maganar 2023 za a kama shi kowai ko da gwamnati yake dokar jam'iyya dokar party dokar INEC dokar kowa bata fara dama a wannan lokaci a fara takar kowane irin dan takara kan 2020 duk wanda ya yi sani yana kare doka kuma doka za ta yake ba za mu yadda a rikita mana kasa yau gwamnatin nan sai an kai 29 ga wannan wani suke wata takwas da wannan ya kuni na gare da wannan barci wata ba za mu yadda ba don komai ba musa Allah ya kai mu 2023 komai iyawa komai kwananta mu komai